an yi tufka da warwara maimakon a nemo ilimi sai hakan ta gagara. Wata manufa gare shi ya hau tudun tsira ya fake da bazarsi yake rawa a fuska kamar na Allah amma zuciyarsa baka irin take. Ya lalata rayuwar ɗalibai ya jefa su a tasku. Kin gasa hau, ya kamata ki ninka nuna damuwarki akan halayya ta. Dan ni da kai ɗaya ne sai in dinga ganin kana ranar kowa. Dan Allah ka yi haƙuri ba zan kara ba. Kalli irin ta'asar da take faruwa. Wasu ɗaliban sun mai da makaranta tamkar mashaya, ba sa ganin mutuncin malamai. Tsageranci da ta'addanci shine ɗabi'arsu. Haba class, wannan wani irin rayuwa ce? In ba za ku ji ba za ku iya fita, mu kuma za mu iya ji. Kai mai ido da kwalli, wa ya gaya maka da aka kawo makarantar nan an sanar da mu muna da malamai a cikin ɗalibai? Ka dalla rabu da shi, mai macaccen zuciya, mace ce fa. A ta wani ɓangaren kuma, san maso wani shi ya zamo mata ruwan dare. Wai kuka me yasa kuke caza min kai ne? Subhanallah, me kuma ya faru a can din? Wallahi Malam Faisal ne ya ajiye mutum ɗaza nan gurin, wai an sace mawa Asma'u Ahmad littafin ta. Sai dai ba a tare aka zamo ɗaya ba, wasu malaman sukan yi iya bakin ƙoƙarinsu don su ga sun ceto rayuwar ɗalibai. Full time movie ta sake kawo muku wani ingantacce abin kallo ga mai kallo. Mai kallo nemi wannan fim don ka sha kallo, ka kalli abin kallo. Ki kula kuma ki fahimta. Yau yi manta shi, kar ki tafi wuri. Ta yaya zaka ce haka? Kai baka san kiman ɗa namiji bane? Ai kuna gani da nan da na bar ku. Kuna cikin dawa kuka yi kicibus da principal. Number 2. Crazy. Number 3. Present ma. Duka wannan badakalar ana yin sa ne a cikin boyayyen sirri. Kai karamar ɗan rashin kunya. Rabu da ita, wuce mu je. Ta ina? Kyauce mu je? Ba inda zan je wallahi. Kaga duk shiga da fita na cikin makarantar nan, duk wanda zai shigo ko ya fita dole zai bi ta bakin gate. Kai, ka dakata. Kai ba iya mai gadi ne. Kai ba na fesa. Zauna. Kai kuma mai gadi. Me ke faruwa? Rayuwar makaranta ce tamkar rayuwar prison. Duk abin da yake so ya zama tilas ɗalibi ya masa. Ƙarshe sun faɗa makomar hukuma. Dama an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ku dakata. Kai constable. Yes sir. Ka tafi da Garba office a bincike shi da ire-irensa na cikin wannan makarantar. Baba a rufa min asiri. Boyayyen sirri. Labari da kuma tsarawa Ahmad M. Sukwaya. Ɗaukar nauyi full time movie. Shiryawa Yasir Gombe. Wanda ya ba da umarnin shirin Mubarak Burazu. Mikiya mai hangen nesa. Duk wa'annan ƙayatattun fina-finanmu za ku same su a YouTube channel namu mai suna Full Time TV Gombe. Kuma na subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa wanda daga zaran mun sake sabbin shirye-shiryenmu za ku same su akan manhaja ta wayarku. Ɓoyayyen sirri yana nan tafe. Ka sha ruwa mana. Ai za ka kware kana ta cin abinci? Bakin ganga. Ai ka san dai da yanzu ba ɗaya bane. Ki bari kawai. Sai ranar kasuwa mun je mun ci kasuwa. Kin ga he mu siya a can. Shiri ne da yake dauke da barkwanci, soyayya, gutsuri tsome, tashin hankali ga kuma hada guri. Ai dan kwari da ba mu san asalin angulu ba. Yar ce muna daga wannan take. Kuma baba na kuce ko? Da wai na faɗa masa. Zaman kaddara, oh hade je ka. Me kake duba ana? Na ga kuna leƙa mun katanga. Gidan gwarwa kuka zo duba ana. Kun zo gidan uwan Zinatu. Akan Zinatu mana, haka za mu zauna a ƙauyen nan an maida mu saniyan ware. Malam ina gidan biki ne. Na ji sai maganar yarinyar nan Zinatu ake ta yi. Wannan ya ce Zinatu kaza, wannan ya ce Zinatu kaza. Ni abin ya ishe ni shine yanzu a yi mutukar hanci. Wato abin da yake faruwa kenan. Shikenan zan yi mutukar hanci. Ku daga nan ma zan da muka nufa ko? Ki nan. Ki gaba gabai. Shi kadai tilo ya zamo bakin ganga ya bugi nan ya bugi can.
ka sani magana karuwa da mun wannan shine na uku mun yi aure a garin kun shine mun fi ku habawa ni na fi kowa hauka ni ba zan busu a wannan karkaran ba kai Sa'adu ai gashi nan kuma kana ta nuna haukar kan gashi nan zahiri muna gani ga wale ya wale ni fa gaskiya yau ba za mu yi maraice a nan wurin bakin ganga. Haba Jabiru, wannan irin jahilci ne kamar ba daga makaranta ka dawo ba. Makarantar uwarwa. Kai din ma. Ani wallahi roƙon Allah nake, Allah Ubangiji ya kawo wata masifa akan yaran nan. Ina ruwan ta bizaro. Ke kuma marka daga ina haka na ganki wuri janjam. Ina nan a bakin kofa ba inda zan je idan kun ji ni duk wanda ya isa ya ga ya isa zai iya da ni to wallahi ya fito ina jiran shi. Sarkin gida. Ido na idon wannan yaran. Wani gosu. Bakin ganga. Zaki sa in sane masa mazauni a garin nan. Baba. Wallahi ka jawo sai na yi ta'asa kala 3 a garin nan. Ubanka baba. Ubanta ma wanda ya haife ta ba mu bar shi ba. Kai amar gaskiya na kai din banza kai din wafi. Ya rantse da Allah. Labari da kuma tsarawa Ahmad M Square, daukar nauyin shirin Bara'u Ala Gombe, shiryawa Gambo Jikos, da umarnin shirin Mubarak Brazu Mikiya mai hangen nesa. Za ku iya samun shirin tsaye a YouTube channel ɗinmu wato G Record TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna halaman ƙararrawar sanarwa wanda daga zarar mun daura za ku same shi kai tsaye a wayoyinku. Bakin ganga yana nan tafi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا كداكتا سنتمت سنغبادا زاكوتي كنت سالم علي nimsaki poni ina nufi bimbi rayuwami yin dalili ne kanda na tare kada na mu da laki Majajjawar annoba ta kunno kai a cikin wannan shiri mai dogon zango. Wasu Yahudawa ne suka zo, sun ce da ni suna son ganin shugabanmu, shi yasa na zo domin ka musu iso. Ina ke mai munani, mai barwa wata randuwa mai har nukunu. Bundi dim haran sai wani duku awa mugaiwa mi ku divano ku ma labtumi ma yaki an sake nada musu tarko domin sun hau turbar shedan ta yadda ba mai taimakon su. Kai ina shugaban ku yake? Kai ana tambayar shugaban ku kana jin mutane zan cire maka kai fa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fika da fika wasu halittun tamkar dabbobi suke. Nemi amsar don ka kashe kwarkwatan idanuwanka a cikin wannan shiri. Dare goma. Ayya! Hai, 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 hai. Shirin mai dogon zango zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel dinmu G-Record TV. Dima kun dalabara ngani bara nga kakis urawara kan fiat ini ki ave urawara. Dari goma. Na baki zuciya na
ki so mu zauna wanda kamar yake a raina a saman soyayya. Na baka zuciyata ka so mu zauna wanda kamar ka a raina a saman soyayya. Shi zama na soyayya shi ne sinadari inda ke a duniya ba ni ba garari karin da mun kai a soyayya na san ba hadari masoyiya ta da ruwan zama in kin sha ki bani nema. Zuciyata ka sace min kai ka zamto jagorana idan ka zama biyayya. Kai ba ni matsala na da kai. Matsala na da kai kullum ya kai ta cewa matsalanka da ni matsalanka da ni. Mene matsalanka da ni din? Ka cika mitar tsiya ce mana. Mitan tsiya kuma? Kamar ya kenan. Kai ni baka san ma me ke damuna ba. To me ke damun ka? A? Eh? Kai, wai uwar me kake leƙawa ne a lungun nan? Kuma ni kaɗai nake gani abin da nake gani. Me kake leƙawa ne ya Allah? Sai ka tsumaya. Wai uwar me kake leƙawa ne kan anan da ni in na leƙa ba na gani. Ba abin da nake gani a nan wurin. Me kake gani ne? Ba abin da zaka gani fa. Ni kadai nake gani abin da nake gani. Kai dai ka tsumaya. Wani aljani ne kai. Uwar me kai kai alkuran ƙarya kake. Ye ka gaya mun me kake gani a wannan lungu. Kanka ake ji. Eh? Kai. Dawo nan. Me kake sayarwa? Dam. Da sauke mana. Kai, sama dai. Nawa? Ɗari ba ragi? Kai, rike wannan. Cokali za ka samu wani mai. Ku ne ‘yan birni kuka saba da cokali. Cokali nan sai. Ka zo ka sa ɗan dawo daga nan wajen mana. Azzaliman zamani. Azzaliman zamani. Ni ga wancan layin da muka yi wannan ɗin nan kai. Wancan layin mana. Kana ji ba? Burin su cuce ka, su sa ran kai ta ƙuna. Ba ta da hannu ba? Eh? Ba ta ni da wajen ka ba shi karɓa mana ruwa. Kana da kai wayo wallahi. Kullum sai ka mun wayo wannan idanuwan naka idon wayo ne. Manyan kuɗaɗe ne a hannuna ka bashi mana in ya dawo ba sai in bashi kuɗin dabbun ba. Mun tattabara ne kai. To yanzu ka bashi dai. Eh? Daloli ne da kai ba manya ba. Kuma dai bashi. An ƙi a bashi. Manyan kuɗaɗe ne a wajena ka bashi karɓo mana ruwan nan mana sai muga ya za a yi. A? Yace riyala ne da kai. Kai za ka karɓo mana ruwa yanzu ka dawo kaji? Yawwa. Bashi. Ya bashi. Zan bewa ba. Sai matsaya jiwa a yan banza. Lokaci. Inda ka bada shi kenan. Ba, akwai wani ɗan shago a kwanata. Nake gama na taɓa ganin ka a ƙofar shago ko? Me ka je siya ne kam? Yawa gagara ko? Ashe kai ne. Ashe dai kai ne. Ka bashi mana na shaƙe.
Kai hefin fasa ba shi. Ka bashi. Alƙur'an yin fasa. Bashi. Yawo. Ya kawai. Da raki ba za ka iya haƙuri ba. Ba iya cire kuɗin za ka yi ka bashi ba. Saurayi, rike wannan. Ka je kan kwanan nan. Shago na kan kwana fa. Na kan kwana. Sabida in ka je wancan shagon. Daga ka samu ruwa ka karɓo. In ka je wancan shagon ba sanyi. Na kan kwanan can za ka je. Ka ce a baka masu sanyi. Inda mai kankara ma ka karɓo mana. Karfa ka je wancan fa. Alkur'an ka je yana mai da kai. Ka je wancan shagon. Ya je wancan shagon. Wallahi. Azzaliman zamani. Azzaliman zamani. Azzaliman zamani. Azzaliman zamani. Wai yanzu a ce mutum kullum ana kan kwace masa abinci daga fita na da shiga makwabta har an shigo an ɗiba gaskiya abin da ya ishe ni. Yawwa. Mai gida ya sai ya san wannan labari. To ke kuma surutun me yake tai da ba za a raba ku da surutu ba? San da dawo. Yawwa sannu. Me ne ya faru nake ta jin su hayaniya tun daga waje? Wallahi mai gida wai daga shiga na makwabta wai an shigo an ɗaya da abincin da na girka. Sai da kata wannan wani irin shashashan magana ne abincin ne za a zo a ɗauka a cikin gida? An ɗaya. Ya yi kyau. Dama ai ku ba za ku ji ba abin da ake gaya muku. Waye ma kika tambaya baki izinin fita wajen? Har za ki je makota ba da yawuna ba. To ga irin ta aiki. Ku ba za ku zauna inda Allah je ku ko? To ni kin ga tafiya ta ya mi kyau. Duk abin da za ki yi. Sai ka kawo wani kuɗin ya sani. Ni ne zan kawo wani kuɗin yanzu ki girki? Naira ta ba za ta fita ba. Yanda aka yi wancan akwace yake san hikiman da za ki yi mana wani in ba za ki ba sai mu zauna a haka. Shikenan. Duk hikiman da za ki ki samu yi ya kamata ki je ki yi. Kuma na tabbatar sai na ɗauki mataki. Wallahi kowaye ne yake mun wannan sanatin sai na zauna na ɗauki mataki a kan shi. Tashi ne. Ba za mu har zai tafi ya bar ni kamar wani ni na cinye abinci to wallahi yau kan ba zan yi ciko ba ba zan sake girkawa ba sai dai kowa ya wani da yau. Kai, ka san Allah? Ina kai ka. To ban da sha. Sai garan jiya a gidan Zolo. To. Wata rawa da aka yi. Sai na yi tunanin ina ma kana gurin. Ka ɗau darasi. Kwarai kuwa. Allah wallahi. Saboda na san kai mugun nan iska ne. A'a. Me kama dai da shi? A'a, mutumi na. To wannan fa yiwa a haka. Ka fitar da wakar tamu mu uku ne. Ya a'a, ya amaja. Ni na san ka. Wai tsaya tukunna. Wai kai? A'a, kai. Ni ban gane kana ta caje mu aljihu ba. Wai baka da ko asi ne? Amma dai ka san ba ne da ko naira yanda kake ambaton baka da sisi ko? Mu je gidan sahura mai dan wane sahura mai dan wake anan na gaya maka fa babu kuɗin nan bara mu yi zaman mu anan in mai gyaɗa ya zo mu iba mai gwanda kaza da ka Allah ka ce za mu sake yin abin da muka saba kenan kaga Allah kai to ka ta tsaro Usman dai. Ni ba na canza suna fa. Me ka koma to? Na koma Wizi. Ai wannan wandon naka dole a kira ka da Wizi ba. Allah duba fa. Kai, ya haka Allah wala. Ka tabo dan banzan wallahi. Allah. Wallahi fura hannu ne. Wannan wandon naka yake ce wani baru. Kan kalo. Ba da kaji wando. Abdul. Wai yanzu muka gama tattauna da wannan dan matar. Da Allah ba wani dan asi da kai ma tare da kai? Ai alquran ko asi bani da shi haka na tashi ko naira 5 bani da shi. Allah ka mu tenuwa. A'a wannan tenuwa. Yawwa, zo. Ne gyada da aya. Masha Allah. Nawa ne abun garin? Give me one da turawa, give me one. Ha. Wai dama kana da asi ne wai ka bar mu haka? Kake boyewa kenan? Gudan 10 ce. To 10 kuma tsakani dai ada Allah 10 kuma wallahi ka san mana. A'a, give me one da turawa. A ba ko mai sai ma iba.
A'a, kun zama mutane. Wai da magana da Naira 10 ce ga ta nan. Abun 10 kuma za mu tsaya mana rikici da shi ne ga cike. A'a. Ai mu ba ma rena abun da za a dan bamu koya yake ne. Yes ya wallahi ya san mana. Bambalbo. A'a, to ba za dai ma ka ki ba saboda haka take. Alan biyo. Ka sai abu kai kadai ka ce kai kadai zaka cinye alquran ƙarya ne. Allah ya gasan mana. Allah ku zai da mai wannan abu. Allah ya gasan mana. Ba dai ka siya ba. Allah ya gasan mana. Allah ya gasan mana. Allah ya gasan mana. Kuna da matsala na rasa. Wallahi ya gasan mana. To inda ke zo ka shike ne ku kuna. Kana zaune ina ne. Wallahi Azzaliman zamani, azzaliman zamani, azzaliman zamani, burinsu su cuce ka, su sa ranka yayi ta ƙuna, ba ruwansu da halin shiga azzaliman zamani azzaliman zamani azzaliman zamani wanda kamar yake a raina a saman